sai namu 'yan uwana mata, albishirinku ga matan da basu san da za su ja hankalin mijinsu ba. To 'yar uwa, ki saurare ni da kyau ki ji yadda zan miki bayani. Na farko dai ki kasance jikinki dai da tsafta, na farko kenan, saboda ɗa namiji yana son ya ga mace da tsafta. To in kika tsaftace jikinki, ki iya kwarkwasa, na biyu kenan. Na uku, in kuka haɗu da mai gida a kan gado, abu na farko da za ki fara yi, ki fara shashafa masa jikinsa, kina shafa masa kunnensa, kina ɗan hura masa kunnensa, kina ɗan masa wasa da kunne da harshe. Sannan ki zo zuwa kiss, ki kasance kin iya kiss, domin kiss yana da mugun muhimmanci sosai a wajen soyayya. Ki kasance kin iya kiss, ki masa kiss. Bayan kin masa kiss, ki dinga taɓa masa nono, ki ɗan sha mishi nono, kina ɗan mai wasa da harshe. Ba wai za ki kafa masa haƙori bane ki sha mishi yanda zai ji zafi, a'a. Ki sa bakinki ki ɗan sha, kina ɗan wasa da harshe, kina ɗan da abin nan. Hannunki kuma ya kasance yana can ƙasa, yawwa. Duk abin da za ki yi, ki kasance hannu ɗaya kin ba da shi ta can, kina wasa da kayan alatun nashi. Ke ma dai kin gane, ba sai na fito ne miki ɓaro-ɓaro ba. To, ki kasance kina wasa da shi. In kika gama masa wannan, ki gangaro zuwa ƙasa. 'Yar uwa, ki koyi yadda ake sokin, yawwa. A nan ne za ki tafi da mai gida gaba ɗaya. Ba kuma kafa haƙora za ki yi ki je har ki ji masa rauni ba, a'a. Ki kasance in kin sa bakinki daidai kewayen nan na wannan rawun ɗin na farko, shi za ki fara sa a baki, ki dinga wasa da shi. Ɗan tsakiya nan inda yake fitsari, shi ma ki sa harshenki a kai, ki dinga ɗan wasa da shi haka, kina ɗan tsotsa, kina ɗan wasa da shi kafin ki koma ki shigar da shi ga baki ɗaya bakinki iya inda ya tsaya. Ki masa sokin, ki